Alimu, Alimu, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Manila. An gwalmo. Na'am. An gwalmo. Sannu da zuwa an gwalmo. Yawwa sannu da zuwa. To an zo lahiya. Lahiya lo. Lahiya lo ya aka bar wasu ca. Lahiya lo. Ca aka bar wasu amaro su lahiya ko. Lahiya lo. Da maran. Madilla. Yawwa. Bari mu zuna. Ui. Bismillah. Maman Nana ina aka samu badakkari. Ke ko baki san da na ce miki ina da suriki badakkare ba? Ayyo. Ai mijin yarinyar nan ne. Na burma kai ko? Shi ne. To na yi ne. Lahiya lo. Ya harkoki ya duk gariruka duk lahiya lo suke ko? Lahiya lo. Kulo kowa yake. To noma duk lahiya lo diya jikoki ko? Wallahi gona ito. To madalla. To Allah ya kara mana shekara mai kyau. An zo wurin maman Nana ne ko? A gansu. Mu gane shi. To bai da matsala. Maman Nana an siyo hoton. Aka sau hoce gashi nan ina gyara. Wallahi ni na tashi bacci na da cikin dan data hoton nan niya. Dan rage zagi. An gwalmo to ga hoce na hoce ne la sai dai dan harawa mu kan ba mu cin hoce. Haba an gwalmo ga hoton ga ka taba. Haba ana dan tabawa an gwalmo. Wallahi hoce hai dan harawa inda ne ko sani ne. Ko sani ne aka aje muna ci. Badakkare ni na baka na shi. Modilla. To ai ka san dai hoce ya hituwan tsami ko? Na hoce tuwon sani. To bari Sani ai abinci ne mai kyau mai daura ciki. to bari in tashi in dauko maka sako sai ka kai mata. Basa da za mu ɗau kallo. Ai gani nan ko? Ai gani nan ko? An gwalmo? An gwalmo me ya faru haka? An gwalmo lahiya kana ta zara ido haka? Lahiya an gwalmo? An gwalma lahiya kake ta zara ido haka? Muna ba ku tsoro ne. Ina hocin na aji. An gwalma kana ba mu tsoro ko dai ka canye hoce. Ku da ka hadin ba ku cin hoce an gwalmo ka abin ga saboda Allah ku canye hoce ka ce kana ba mu tsoro. Mun ba mu san ya shiga ba mu dai ai dai muka ji a gidan ya kurguri mun nan wurin ka. Sai an gwalma tun da dai abin ga gashi sai ka ida abin da mu. Ai ko saniya. An gwalmo. Saniya. An gwalmo. Ai an yi man ku ko? Ai an yi man.